mun ji Tinubu ya hito ya ce mu wai kungiyar fatale ce. Subhanallah. Adibe ne adibi Tinubu. Allah na tuba. Wai kama da fatalwa. Saboda Allah. To kware. Amma wannan duka cikin alherin Allah ne. Ƙasanmu Hausawa ke cewa ɗan cawar da kan rena shi ke tsone ma, wuce tsonewa shi zai kwalkwale ma ijiya insha Allah. Mu mun san ba fatale ba ne, kuma wannan ƙawancin da mun kai yana cikin mahita. Na farko mu kawo kwanciyar hankali ga ƙasashenmu na Sahel. Na bui mu sa tsari cikin yadda ya kamata a kiyaye da arzikin ƙasa da arzikin 'yan ƙasa. Na uku mu san yadda za mu bunƙasar da arzikin ƙasashenmu don 'yan ƙasa su unhwana, ba don wata ƙasa can Faransa da ta yi shekara 107 tana gallaza muna, tana kwashe arzikinmu tana kaiwa. Amma shi ma wannan insha Allahu biyar shi za ta yi.